wacce kamar yaya ya ce Allah la ilaha illallah ana ba na kamar sunan daji amma wasu suna kiranta mama illa da naje gidansa ne yake da zama zaki soyayya ya wuce wani abu wai su akan soyayya mama wasu sun ce wani zarsi maganganun marasa daɗi mutum kuma yaron nan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yaron nan ya gama lalacewa iro ya na ruwa na'am ya ya wato ana ta ma nasiha ana ta ma ina za ka sanya wato sanu ban karba ba sanya kai wato duk addu'a da ake ma ana ta ma magani ka ki ka daina shi na ya ana ta ma addu'a amma ƙara ban dare ma ka ji na to dole ma mu kai ka gurin malami wallahi ko saudiya za ka yi ba zai shiri ba la ilaha illallah ya abinci kake ci ne a zubarwa nake kuma naga kaman alwala kake yi ya sai ya muke don ubanka dole ma mu kai ka gurin malami malam dantani assalamu alaikum malam dan iska kai cikin gemun na za ka taba ya malam dan za ka koma za ka kama da wuta dan iska malam me wannan yaya wannan waye ne wallahi na gaya ma malam shaye ne yasa a gaban shi an yi maganin yaƙi ne muka zo a duba shi a nuna lokaci aka ce ya gari yanzu zai bara dai mu gani dai kai faduwa ta zo daidai da zama shi nan malam kakwacin malam me kace faduwa ta zo daidai da zama to a duba faduwa a duba zama kai ka san me yake faruwa ka duba faduwa ka duba zama jibi za ka mutu na malam me kace jibi za ka mutu daga sai Allah ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun daura sababbin Amfara Hausa TV.